wannan malamin ya jima da shi Alhaji Dauda ya jima da Alhaji Dauda malami shi ne, yaron shi ne, tun yana 18 suna tare. Za ku ji bayani a baki shi yadda an ka yi ya zo ya yi alleging cewa babban dan Alhaji Daudawan da hannun shi aka yi wannan kidnapping, da shi kuma aka amshi kuɗin aka raba, kuma ya ji lokacin da yake magana da 'yan kidnappers din cewa ga inda za su shiga, ga inda za su shiga, ga inda za su shiga. So daga baya muka bincika a hankali sai muka samu text message din da ya turo cewa 'yan kidnappers suka tura mishi. Shi ne ya originating text message din nan ya tura wa kanshi saboda ya karfafa zargin da yake wa Dr. wane ne sunan shi? Dr. Mustapha Kabir Dauda. Ina sim card din ya ɓadda ita, ina handset din, domin daga baya mun da binciken ya nuna cewa sakon handset din shi ya amfani da shi ya sa wannan sim card da wannan handset din. Ba za ku ji dai bayani abin da shi ko ya ga muku dalilin da ya sa ya haka. Sunan shi Allah ya sunanka. Kamar yadda Allah bai bayani Me ya sana'arka? noma. Shi kanka ce na ibin masallaci ne kai na izabu. Asali ma ni ne ma. A yana Lokacin anan da Kaje muna samu wannan. a lokacin da aka yi zaben gudun zarge-zarge suka gabata ne cewa wanda ya zaɓi PDP ba musulmi ba ne, arne ne wannan lokaci da kaiwa ni na ce ni ma ce da kai na ba ce ne haka ba. zai ya faru kuma. Abin da ya faru kamar yadda ya labarai bayani haka ne, lokacin da aka doki a mara muna daga cikin mutanen da muke iya kokarin wajen yin addu'o'i Allah madaukakin sarki ya bayyanar da wa'annan yara ya kuma bayyanar da wanda suka dauke su. Daga ƙarshe kafin yaran nan su dawo sai nake ta jin raɗe-raɗi cewa ni ne dalilin da yasa aka ɗauki wannan yara. Na magana ba dai ba mai da hankali ganin canjin fuska a cikin gidan. Ina ganin canjin fuska dai kullum na je da irin yanayin da nake kallo. Saboda kada ƙarshe na zuwa na biyu ko na uku ne ɗaya daga cikin 'ya'yan shi bayan na fito sai take nuna ni cewa ni ne na ɗauki 'ya'yan. Ban tsaya na saurare ta ba, na bada ba na tafiya ta. Bayan da na tafi can bayan wani lokaci kuma dawo da yaran da kwana biyu na sake zuwa gidan ce mai Shamsiyya akwai taron mata da yawa sai take nuna ni a gaban matan cewa kun ga wanda ya ɗauka mana yara. Ni kuma a wannan lokaci na ce to ni ba ni na ɗauki yara ba, kuma ban san komai akan ɗaukar yara ba, kuma ba ni da alaƙa da su, ba ni da alaƙa da yankin da ban san komai akan su ba. Amma idan zargina ne kuke yi akan ɗaukar yara, ni ma akwai wanda nake zargi. Saboda a lokacin na faɗi wannan dalili bisa ga wasu abubuwan da suka gudana a baya, shi ya kawo na zargi Mustapha. Allah ya sani. Akwai fashin da aka yi a baya kusan shekara 10 da ta wuce, wanda shi ya je an so kuɗin a Sokoto ya kawo su a hannun ita wannan mata da aka ɗauki ma 'yan nata. Kuma shi ya san yawan kuɗin nan, shi ya san cikin me suke, shi ya san yadda aka aje su. Daga ƙarshe a wannan daren aka zo aka ɗauki wannan kuɗin. Kuma kafin su ɗauki wannan kuɗin sai da suka yi bayanin ga yawan kuɗin, ga yadda suke, ga yadda suke, ga yadda suke, suka ɗauki wannan kuɗi suka tafi. Allah shiga ta mala ina zuwa. Ba dogon labari zan yi tafiya ba. Maganar ka kai da kanka ka ce ka yarda da abubuwan da shi ƴan labari wanda ciki ya bayyana har magana text da aka yi da sauran makamantansu, kaga kenan ya nuna kana da masaniya sosai tunda kai da kanka ka amsa cewa ka yi masaniya. To kai bayani. Dalilin da yasa na rubuta tas lokacin da nace musu ni ba ni da alaka da ɗaukar ƴaƴa, ban san komai akan shi ba. Amma idan kuna zargina ne akan haka, ni ma akwai wanda nake zargi. Amma idan kuna so ku gane wato wannan zargin da ni nake yi ya fito fili a kai ni kotu sai in yi bayani. Domin a lokacin na faɗi wannan magana da nufin cewa idan da zan faɗi in hito in ce wani ne abu, to a lokacin ban san iyakai da zan samu kaina ba. Wannan dalilin yasa ni ce a kai ni kotu. To ni jira kwana biyu ba a yi ƙara ba. Amma surutai suna ta yawo dai daban-daban. Wannan dalili yasa ni na ɗauki waya da hannuna, tabbas ni na rubuta da hannuna na kuma turo maka ina wannan tas ɗin
da nufin cewa in karfafa wancan zaton don in suka ga wannan tas din su ƙara jin karfin da zai sa a tafi kotun haji a bincike shi ka rubuta to ban iya haddace shi da yanzu ban iya kawo shi amma farkon al'amari na rubuta cewa malam addu'anka bai amfani ba domin ka yi maganan cewa kar a bada kuɗi. Yawwa ka yi maganan cewa kar a bada kuɗi. To kuɗin na ubanka ne. Mun ci kuɗi kuma mun ci 'ya'ya. Saboda haka in kana da yadda za ka yi kai mana in ka ja mana ya san mu mutu da mu da su. Tabbas wannan rubutun kai ne kirkira da kanka. Kuma wani malam ne kake nihi? Sai ka gama bayanin komai da komai. Kaina nake nufi saboda ai shi Mustapha mun yi magana da shi cewa mutanen nan kada a kuskura a kai musu ko su ci mu ta'adda. Allah madaukakin sarki zai bayyana da su. Wannan Haushe yana da karin magana cewa in babu rami me ka magana rami, in babu wacce magana me ka ke a sun fito ai karar sun faɗi cewa ni na ɗauka musu menene tsakaninka da Mustafa sun fito karar da kai mishi wannan sharri wallahi babu wani abu ne ke wannan cewa ta malam ka ce ana zargi ka haka ce a kai kotu su kai kotu to tunda ba su kai kotu ba kuma ana ta yada maka maganganu me yasa kai ba su kai kotun ba to gaskiyar magana ba na farko dai bani da karfin da ni zan iya kara domin duk hidimar da zan yi na kara ba ni wani abu ne na kuɗi wanda gaskiyar magana ba ni da shi Allah shaida ni domin musabbaban abin da ya sa hannun tsinci kai na cikin wannan ne neman rance na je gida na buhu ɗaya na masara shi ne ya jefa ni cikin wannan halin gashi kuma duniya tana jina kuma duk yan sanda ne muka je sun ga gidana sun ga halin da nake ciki a yanzu magana da ake dutsen kwanakan da ne su ce ba ni da shi akwai ɗan sandan da shi yake taimaka min da abin da zan ci wannan shi ne dalilin sa ko da na ce zan ɗauyo ne kai ƙara ba zan iya ba to haka Allah ya kaddara shi kuma Allah shi da ne kuma abin da na yi ne na insha Allah rabbi komai da gaskiya za ta bayyana mun gode bara ka barnar iska